ko ni awwa? A'a. To yau za ka san ko ni awwa. Kana da lambar babanka cikin kanka ko wani magajin ko dan uwanka? Banda ita. Baka da ita wa? Banda ita. Ina ga baka da lambar babanka. Banda lambar ta. Baka da lambar Banda babanka. ita. Okay to shikenan. Wallahi akwai ta wallahi akwai ta a wajen sa akwai ta wallahi. Maza sa lambar da sauri. Assalamu alaikum. Mun yi garkuwa da ɗanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ka fara magana da shi kamin mu yi magana da kai gashi. Hello mama. Wallahi ga su sun kawo duk Allah ba to aishe da wallahi sun kawo bugu da ne an suna yi baba. Hello baba. Hello ina jin ka. Mun kai garkuwa da ɗanka. Da me kuka bukata? Mu ba kuɗi muka bukata ba. Kidnapping ɗinmu ba na kuɗi na ba, na bukatar subscribers na. Subscriber muka bukata ga YouTube channel ɗinmu. Idan kuka yi mana subscribing 1000 za mu saki ɗanku. Za mu yi bisa sharadi. Ina jin ka. Mutanen nan sun kai 1000 sai mun ga subscriber 1000 sannan za mu sake shi. Wannan bai da matsala wallahi haka kan yi kowa sai yayi. Idan kuka yi mana subscriber 1000 muka gani sun shigo subscriber 1000 za mu sake shi sannan daga baya in kun ka zo kun kai subscribing za mu je mu kamo shi har gida ko kuma mu kamo ka da kai da shi duk ku biyu gaba ɗaya. Kuma da mun kamo ku babu wani kashe ku kawai za mu yi. Wallahi ba za a yi haka nan ba. Ai dole a yi. Subscribing ko? Subscribing kuma mun ka saki bidiyo ko za ka kallo. Wannan jan rubutun mu taba shi. Da mu rubuta Asada House TV wannan jan rubutun. An gama duka. To ku shiga YouTube ku rubuta Asada Hausa TV. Asada Hausa TV. Asada Hausa TV ku subscribe kuma ka ku unsubscribe daga bayan mun ka saki danku. Yanzu gidan mai gari ni kowa sai ya subscribe.